ya gushe ma har cikin tarihi, bai da gwani ko da ana tambihi, ka rikice idan ya sama tarko. So ne ƙarya ke yi ta ya zartu ne da gaske nake wannan mutum ba shi da kowa a duniya a ce mahaifiyarsa guda ɗaya da ta rage masa, kuma a yanzu haka magana da ake mahaifiyar tasa tana cin abinci ba ta da lafiya, rashin lafiya mai tsanani, ba ta da kowa da yake kulawa da ita bayan shi sai ni ne a matsayin amininsa wanda ba zan taɓa barin sa ya aikata kuskure ba, ko da kuwa shi a wurinsa hakan shi ne daidai. Kaga Sadiq, dala babu ruwanka, kai ma ka san na san da haka, waccan matsalar daban wannan ma daban. Likita, mu je a sira kada Amira ta mutu. Fat, mu je likita. Fat, dokta, mu je a sira rayuwa ta ce. Mai hana ɗan adam sukunin ruhi, so ne ya gushe ma har cikin tarihi, so ne. Alhamdulillahi Ahmed, gashi ka kammala karatunka, ka zama mana ɗaya tamkar miliyan ba ma 1000 ba. To kamata yayi a samun maka aiki, to amma kafin aikin kamata yayi ka je can kamfaninmu Galadanci ka fara aiki da mu, dan zama a haka ba zai yi ba, ko kuwa? Insha Allah abba zan kasance mai bin umarninku a kowane lokaci. Nagode. Masha Allah Ahmed, Allah ya maka albarka. Gashi dai kai kadai ne danmu, amma ko da wani lokaci muna jin kamar muna da 'ya'ya da yawa. Kuma ku ne farin ciki na a ko ina nake, idan na tuna ina da ku ina jin daɗi a cikin raina, kuma ina alfahari da kasancewa ku a matsayin iyaye na. Nagode. Ni zan fita. To madalla, zaka fita? Da lafiya. To madalla. Kaga an ka fita, ka biya shagon a wali dandi. Idan ya kawo yin ka ce ya baka magani. To dan Allah ya kawo lafiya. Ya lafiya. Ni ku Alhaji ina ganin ya kamata a ce Ahmed ya nemo matar aure, domin ina son ganin jikokina nan da dan wasu lokaci. Abba Hajiya Salma. Ni ko da zan yi wa yaran nan aure ba yanzu ba, sai na ga ya samu aikin yin gidan in hankalin ya kwanta. Tukun za a yi magana aure, amma aure ba yanzu ba. To shikenan, dama ina ganin na kawaye na ne, ina jin daɗi. To ba komai, Allah zai kawo, amma dai ba yanzu ba. Ni so nake sai na ga ya samu aikin kan tukun, ya fa samu abin yi tukun sai a mai aure. Ni zan shiga daga ciki. sukunin ruhi ya gushe ma har cikin tarihi, bai da gwani ko da ana tambihi, ka rikice idan ya sama tarko. So ne Fahad. Na'am Amira. Ya cikin umma kuwa? Da sauki sosai Amira. Ina fatan dai duk wasu bayan mintuna kaɗan lafiyar ki tana karuwa ko? Sosai ma kuwa. To masha Allah. Gashi dai yau zan fara rayuwa da wani bangare na jikinka a cikin jikina. Amira kenan. Na faɗa a baya kuma yanzu ma zan sake faɗa. In dai akan ki ne, a shirye nake da na iya ba da rayuwata, domin ku duk lokacin da aka ce babu ke to ni ma kon babu ne. Mu tafi kar su baba su yi mana nisa. To shi kenan, ka wani taya ka? A ba ki zo da.
mutumina ba fa ka waka banza. Allah ko abokina. Allah waka ta yi. Gaskiya ne. Ji san da kai waka. Allah ne kana tana burge ni. Gaskiya ne, na gode sosai. Akwai faɗakarwa a ciki sosai. Gaskiya ne abokina. Allah da ya taimaka. Amma ka san wani abu kuwa? Da na so ka dan maida mu ita ba, ina so dan daura backup akai yadda zai make sense. A da ita ba yake. A dan dawo mu ita sai dan. Alaikum salam. Abokina? Abokina kwana da abokina kwana bi ka bata wallahi ya aiki lafiya sannan ku da ai yadda ka so na so a ce da muna tare tun last month da ya wuce wallahi Mr. wasu kawo ma nan kawai ka fara na abokina ba da ba za mu sai mun zauna kenan mu zauna bismillah yawa ya aikin lafiya alhamdulillah wannan gaskiya ne ana zama ba ta wallahi tallahi gaskiya ne ga wajen zama da wai Allah ana ta fafata wallahi muna ta fafata ka sha inda fa kai ka ga inda kai fresh ka ga inda yi fresh kuwa to ai kuma dan baku so ba musamman ma kai tun abba lokacin da yana da rai yayye mu tafi tare da kai amma kace Allah ka tafi ba za ka bi ni ba saboda Hafsa Allah ku wai kai tambaye kama wai tun da ka dawo ka zo saudat kuwa haba kai ma ka san inda ina kasan nan ai sai na je gurin masoyiyata ta ce ma in gaishe ka kai ma ta ce in gaishe ka gaskiya ka kyauta kai ka gani tun da ya ga inda yake fresh ya kara kyau da abun nan to kaga to lalle dole ya kamata ka hada mana zama gaba daya sai mu zauna don akwai tarin maganganu a bakina kamar ku ka sani ni ma akwai maganganun da nake so in yi da kai tsakanin ku da Hafsa ai na riga na sha kanka tun da ni yanzu sauran wata 7 ka tana daura mana aure da Hafsa to abin hada gori to kwantar da hankalinka ko yanzu na je na samu abba da magana aure yi min zai a shirye yake kai ka ji fa tahir an dade ana ruwa kasa na shanyewa ba mu ga komai ba shi ana kusa na kai karin shi wajen abbansa ai sannan ke gana daya in kai tsegumin shi wajen abban shi shine yanzu kaga ya isa aure ya girman da ya isa ma aure lalle da mutane zan san zama da nake da shi kuna zaune za ku zina muku pop na zama ango kuna zaune kwanan da barko a wannan gaskiya kawata na gaji kuma har yanzu sun ki faɗa min yadda za mu je. Ba dan Allah ki haƙuri. Wallahi gidan su Umma Fahad san ce. Tun ina asibitin nan wallahi tana raina. Ban samu damar zuwa na dubo ta ba. Wai har yanzu bata warke ba? Har yanzu bata samu lafiya ba wallahi. Shi ne nake so mu je. A gaskiya mu je mu dubo ta. To shi ke na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. mai hana ɗan adam sukunin ruhi ya gushe ma hana cikin tarihi bai da gwani ko da ana tambihi ka rikice idan ya sama tarko so ne so ne so ne so ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wani irin masifa ne ya same mu wannan wani irin bala'i ne so ne Assalamu alaikum mama kukan me kike yi baba kamata magana ta daina kuka Amira fa bata mutu ba kaga fa Amira tana motsi ba za ta mutu yanzu ba mama Fat na
ina so kai haƙuri da irin maganar da zan faɗi ma yanzu. Sakamakon gwajin da likita ya tabbatar mana da cewar Amira ba za ta taɓa haihuwa ba. Inna lillahi wa inna mai hana ɗan adam sukunin ruhi so ne. Kaga kai haƙuri, ni ne nasarar faruwar duk wannan abin da ya faru, amma ku yi haƙuri, na yi muku alƙawari ni zan aure Amira. Ka rikice idan ya sama tarko so ne.